Tangarɗa a layin lantarkin Ugwaji a ce ta janyo rashin wuta a arewacin Najeriya. Kamfanin Rarraba Wutar Lantarki na Najeriya (TCN) ya ce tangarɗa aka samu a layin lantarki na Ugwaji mai ƙarfin 330 kV wanda ya yi sanadiyyar rashin wuta a arewacin ƙasar. Kamfanin ya ce matsalar ta shafi yankunan arewa maso gabas da arewa maso yamma da wasu ɓangarori na arewa ta tsakiya. Wata sanarwa da kamfanin na Transmission Company of Nigeria ya fitar ta ce da misalin ƙarfe 4:53 na safiyar ne layin lantarkin Ugwaji makurdi na biyu mai ƙarfin lantarkin 330 kV ya samu tangarɗa, sai aka tura lantarki mai ƙarfin megawatt 243 zuwa layi na ɗaya a layin domin ci gaba da samar da wuta. Sai shi ma da misalin ƙarfe 4:48 na safiyar ya samu matsala, wanda ta sa aka rasa lantarki mai yawan megawatt 468. Da misalin ƙarfe 5:17 mun sake gwada layin na ɗaya da na biyu, amma dukansu suka sake samun tangarɗa a tare. A makon da ya gabata ne babban layin lantarkin na Najeriya ya lalace har sau 3 cikin kwana biyu, abin da ya jefa duka ƙasar cikin duhu.